kai kuma ni gidan kwankwasiya. Gidan amana na taba yan kwankwasiya. Kuma ni gidan kwankwasiya. Jam'iyya mai kayan daɗi da kwankwasa Madugu. Kwankwasiya na tokin. Kwankwasiya na tokin. Gida na daɗi sai ku bi shi. Kungiya mai albarka. Kun ga ita ce rayunmu. Kwankwasiya na tokin. Ga fura mai kyan damuwa. Kungiya mai albarka. Da kun ga ita ce rayunmu. Kwankwasiya na tokin. Ga kungiyar nan tamu. Kungiya mai albarka. Da shugaba mai kaudar mu. Kwankwasiya na tokin. Hassan Zanciya manna mu. Kungiya mai albarka. Na national mai kaudar mu. Kwankwasiya na tokin. Sai da ludayi aka yin damu. Kungiya mai albarka. Tare ta janar mun gaishe ka. Kwankwasiya na Malam tokin. Habibu sani saninka. Kungiya mai A daga yi albarka. kokari kuma kaninka. Kwankwasiya na tokin. To, kwankwasiya ne tuwokin. Kwankwasiya na tokin. Ga kwankwasiya na tuwokin. Kungiya mai albarka. Kwankwasiya na tuwokin. Kwankwasiya na Har tokin. da membas ina gaishe ku. Kungiya mai albarka. Sannunku, sannunku. Jami'iyar mu ce NNPP. A Kano mu sai abba. Mun murabi kwankwaso Madugu na amana. Jam'iyyar mu ce NNPP. A Kano mu sai aba. Rabi'u Kwankwaso Madugu na amana. Rabbu ne mai mini yau da gobe har jibi ka kara. Jam'iyyar mu ce NNPP. In ka so sai ka aminta baituka na in tsara. Kwankwasiya na tokin. Ga tagwayen kwankwasiya baiti za mu tsara. Jam'iyyar mu ce NNPP. Isa AS mai waka, wakar ba zan gajiya Jam'iyyar mu ba. ce NNPP. A Kano mu sai aba. Rabi'u Kwankwaso Madugu na amana. Rabba kare salati ga shugaba kuma ga Jam'iyyar mu ce NNPP. Dan Amina da Abdullahi shi ya zamto jigonmu. Kwankwasiya na tokin. Sasa haffansa da auliya usu ne tsari. Jam'iyyar mu ce NNPP. Sanyo na kowan waka Abdul bazan sare ba. Jam'iyyar mu ce NNPP. A Kano mu sai aba. Rabi'u Kwankwaso Madugu na amana. Ko ban faɗa ba iri kwarai da shi aka yi shuga. Jam'iyyar mu ce NNPP. Duk kyau na rumfa kwalitin ta sai an mata dirka. Kwankwasiya na tokin. Ka ja gaba jagoran mu wanda ba shi da Jam'iyyar mu ce cimka. NNPP. Ga mu dan Musa zaki babu mai maka sha ba. Jam'iyyar mu ce NNPP. A Kano mu sai aba. Rabi'u Kwankwaso Madugu na amana. Kwankwasiya na tuwokin ke kira gun al'umma. Jam'iyyar mu ce NNPP. Ka fito ne da shirin tawayar da kan al'umma. Kwankwasiya na tokin. Dan mu san kanmu akan siyasa mu karo Jam'iyyar himma. mu ce NNPP. Ku zo mu har haɗa kanmu don kar mu ɗau 'yan Jam'iyyar zamba. mu ce NNPP. A Kano mu sai aba. Rabi'u Kwankwaso Madugu na amana. Kayan mu ya tsinke a gindin ka ba mun dashi. Jam'iyyar mu ce NNPP. Mu kyalale ma har tsintsiya fadattin dauɗa ce. Kwankwasiya na tokin. Jam'iyya mai kaya na marmari ta yau zace. Jam'iyyar mu ce NNPP. Ku tattaho dukkan mu bi ta ko ina za mu ci Jam'iyyar mu riba. ce NNPP. A Kano mu sai aba. Rabi'u Kwankwaso Madugu na amana. Najeriya sai kwankwaso Kano kuma sai abba. Jam'iyyar mu ce NNPP. Kun ga layin da muke ciki ba za mu ji kunya ba. Kwankwasiya na tokin. Ai amana sai dan amana ba ƙarya ne Jam'iyyar ba. mu ce NNPP. Gaskiya ita ce jare bandi in kai sabon Jam'iyyar ba. mu ce NNPP. A Kano mu sai abba. Rabi'u Kwankwaso Madugu na amana. Jama jirgin ceto ka kai mu ko da ba su so ba. Jam'iyyar mu ce NNPP. Sun ce ba mu iyawa to Allahu zai ba wani rewa. Kwankwasiya na tokin. Yan ƙasa zo ka rike mu kwankwaso kai ne a Jam'iyyar gaba. mu ce NNPP. Abba Kabir Yusuf ne Kano ba za mu ki ba. Jam'iyyar mu ce NNPP. A Kano mu sai abba. Rabi'u Kwankwaso Madugu na amana.
gaba na jam'iyya sanan. Kwankwasiya networking. National Chairman Hassan Zan ina yin wannan. Jam'iyyar mu ce NNPP. Ya Allahu ka dafa ma jam'iyyar mu ta zama a gaba. Jam'iyyar mu ce NNPP. A Kano mu sai Abba. Kwankwaso Madugu na amana. Jam'iyyar mu ce NNPP. A Kano mu sai Abba. Murabi Kwankwaso Madugu na amana. Jam'iyyar mu ce NNPP. A Kano mu sai Abba.